wallahi zan baka sirrin da zaka samu arziki daga taskar Allah in dai al'amuranka ne suka kulle kana buƙatar ka samu luɗufi fatahi da jalabi. Malam sirrin samun arziki ne ba na wasa ba, darajar annabi da alƙur'ani. In dai kai ɗan kasuwa ne malam zan baka sirrin da kasuwarka za ta buɗe, za ka samu arziki ba ɗan kaɗan ba, darajar annabi da alƙur'ani. Ka je kasuwa ka nemi turaren salamu alaikum, wannan shine turaren salamu alaikum. Wannan in dai ka je gun masu sai da magunguna ka ce a baka turaren salamu alaikum shine wannan, ku gane shi. Ka samu fararen kaya ka sanya a jikinka da daddare, ka shafa wannan turaren a jikinka, ka zauna za ka yi wuridin qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dukanta za ka yi wuridin ta kafa 313. Haka za ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, kwana 3 kenan. Darajar annabi bayan ka kammala ka je ka nemi abin yanka ka yanka, ko rago ko zakara, ko ka ba da sadakan kuli guda 313. Darajar annabi kasuwarka za ta buɗe, za ka samu luɗufi da wadata, jalabi daga taskar Allah. Ni Sayyidi Khalil za ka yi min addu'a. Ɗan uwa ku jarraba, za ku yi wa Allah godiya. Assalamu alaikum.